Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun kammala darasin da ya gabata, wato shine darasi na fil fasl, illa wasu 'yan kalmomi da maybe muke so mu ƙara a ciki, irin su ainihin mistaratun. Mistaratun ita ce ainihin rula kenan, abin da ake ɗora a zana layi, a bajjan layi kenan, ita ce ainihin mistaratun. Ga irin su ainihin sijillun, sijillun shine rajista kenan. Sijillun yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kitab, inji ubangiji a cikin alkur'ani. Sijillun rijista kenan, ma'ana abin da ake rekodin din bayanai a ciki. Aka rijista ana rekodin din bayanan zuwan yaro da kuma fashinsa, shi yasa ake kiranta da ainihin sijillun. Sannan kuma a aji, saboda ainihin yara wajen bata aji akwai abin da ake ajiyewa na zuba shara, shine sallatu al-muhmalat. Sallatu muhmalati ta ce ainihin abin zubar da shara, saboda yanayin ainihin nishadat activities ɗin yara. Akwai abubuwan da maybe a irin maddojin da ake musu ko darsa da ake musu na creative art, za a ga wani lokacin suna da buƙatar almakashi wajen yanka wasu takaddun, saboda suna haɗa wasu abubuwa da takaddu. Shi ma almakashi ana kiransa miqassun. miqassun ma'ana almakashi, miqassun almiqas, almakashi kenan ainihin. Sannan kuma a aji dai ana iya samun kursiyun, ma'ana abin zama kenan, kujera. Kursiyun da irin su tawila, tawilatun su ne desk kenan. Ana ce masa ma mindadatun, desk kenan, wanda yaro yake ɗora littafinsa ya rubutu a ciki. To wannan su ne wani sashi na ainihin abubuwa da ake amfani da su ko ake samun su ainihin a cikin aji kenan. Da haka a gurguje za mu shiga darasinmu na gaba. Bayan an tashi daga aji, ko mu ce an tashi daga makaranta, yaro zai koma gida. Da haka sai mu koma gidan yaro mu tarar da ainihin me za mu samu a ciki. Abu na farko shi ma akwai bawwabatun, gate, wanda shi ma mun bayar tun a gida, a ainihin tun a darasinmu na fil madrasa mun ce bawwabatul madrasa. To muna da bawwaba, bawwabatun. Idan gate ne muna da kuma babun,
ga gate ga kuma normal ƙofa. Bawwaba, bawwabatun, ga kuma babu ƙofa. Gane? Don haka bayan nan za mu iya samun ainihin mar'ab, mar'abun. Mar'abun shine ainihin markanus sayyara kenan, gurin fakin ɗin mota. Za a iya ƙara sayyara a gaba, mota kenan. Sai ainihin abu na gaba, ghurfatul julus. Ghurfatul julusi ɗakin zama kenan, wanda ake cewa ainihin sitting room. Sai ainihin muna da salatun, salatun, salatun shine muna iya kiran falo da shi. Sannan ainihin muna da bayan babun, wacce kowace ƙofofin ɗaki ana kiransu babun, za mu iya samun shi ma shubbakun, ko da yake mun ba da shubbakun a darasinmu na aji shine window. To za mu sami ghurfatu ainihin at-ta'am, ghurfatu at-ta'am. Ghurfatu at-ta'am shine ɗakin cin abinci kenan. Sannan shi kansa gurin dafa abincin ana kiransa da matbakhun, matbakhun kitchen kenan. Na haka an shiga kitchen akwai irin su thallajatun, thallaja ma'ana fridge kenan. Thallajatun. Na haka shi ma ana iya samun irin su ainihin kursiyun. Kursiyun kujera kenan wacce take mai ɗaya. Ana iya samun kuma irin su kanaba. Kanabatun ta ce doguwar kujera kenan, ko kuma arikatun. Arikatun. Ainihin arikatun. Ghurfatu ghurfatun nawm. Ghurfatu
ghurfatun naum, ma'ana ɗakin bacci kenan. Na haka idan muka shiga ɗakin bacci za mu gane yana da abubuwa da yawa. Za mu iya samun irin su ainihin sarirun, gado kenan. A kan gado kuma za mu samu me martabatun, ma'ana katifa kenan. Ana iya kiranta da ainihin hashiya, ana iya kiranta da haka. Sannan muna iya samun ainihin wisadatun. Aka ce wisadatun shine fulo da sauransu, irinsu mala'atu, sarir, mala'atu saririn, ma'ana ainihin bedsheet kenan, abin shimfiɗa. Don haka ainihin abubuwa na cikin gida mu ko shakka babu mun san suna da matuƙar yawa. Don haka za mu dakata a nan a abin da ya shafi ainihin cikin gida. A darasinmu na gaba insha Allahu in mun zo za mu ɗora daga kansa ainihin mu kammala shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.